yawwa kin gane ko kina ji idan muka je gurin yayan mu ya bamu kuɗi ki ansa kin ko kin ga dai ni babba ne saboda idan ya bamu ni na ansa kin ga nayi abun kunya saboda hakke ki garba kin ko to mu je zuwa yawwa to na ji to zan gani yanzu abubuwan dai tun da dai abin ya zo da haka. yawwa salamu alaikum awun lafiya ya gari ya aiki ya hutu ya rayuwa ibada wallahi lafiya lau lafiya lau ya gari ya aiki yawwa dama kwana biyu ne mun ga ba mu zo ba shine muka ce bari mu zo mu gaida ka yawwa saboda haka za mu tashi mu sai to ku za ku da ga wasu yancin nan mu gani ko Allah ya sa kun dan sayo yani na wani baka hanya da ka bar shi alhaji bari mu gani alhaji da ka bar shi kwama ke kama kiji ke ba ke tarbiya ko ba na cin an ba mu kuɗi kake karba ba ba kai lokacin an ba mu karba ba